The attention of the Kano state government has been drawn to various acts of illegality and molestation of innocent people by members of a certain fanatical religious sects. This gang of outlaws have taken the law into their own hands and have even been engaging in open clashes with the police and scaring the general public. Unscrupulous elements are trying to exploit. The attention of the Kano state government has been drawn to various acts of illegality and molestation of innocent people by members of a certain fanatical religious sects. This gang of outlaws have taken the law into their own hands and have even been engaging in open clashes with the police and scaring the general public. Unscrupulous elements are trying to exploit the situation by spreading rumors and creating unnecessary panic. These evil-minded people want to create a situation in which they will be able to loot or destroy property and instill unnecessary fear and a sense of insecurity in the mind of the general public. The government is fully aware of the situation and is doing everything to bring this unfortunate state of affairs to a permanent end. In an interview with the suspects, they confirmed that they were chronic Malams. Some of them claimed that they were from some parts of Nigeria, and others said that they were from Chad, Niger, and Cameroon. Only one of them confirmed knowing the man behind the sect, Malam Tassini. This man was believed to be a demigod by his followers. Most of them were encouraged by Malam Tassini and other close associates to take arms and fight Kafirai, meaning unbelievers. He was believed to have told his followers that those of them who died during the struggle would go straight to paradise. The Yahweh religious fanatics have been disturbing the peace of the public. There was a confrontation between them and the police yesterday. This morning there was unnecessary panic by members of the public, saying that they were coming here, they were going to kill this, they were going to kill that. All this is false. Police are already well mobilized and they are handling the situation quite effectively. So there is no need to fear. Unconfirmed reports put the number of dead at more than 100. Among the dead are 6 policemen, including an assistant superintendent of police. Hundreds of people have also been wounded as belonging to innocent citizens. Meanwhile, more than 200 people were believed to have been arrested by the police who would be helping them with their investigations. Most of the police stations in Kano municipality have been packed full with the suspects. Among them are small children who left their families to join this religious fanatical sect. Today, at a meeting with the governor, the Assistant Inspector General of Police, the Commandant of the 3rd Brigade Kano, and members of the state security, it was decided that the army are to be involved in quelling the riot. In another development, intelligence reports indicated that women and children are being kidnapped by the fanatics and forced into slave labor. The governor stressed that this is a situation which has to be stopped immediately. When our camera crew visited Gopher Wambai quarters, the people of the area, especially the men, were all out to defend themselves. Most of the houses were virtually locked and empty. All of them were armed with stakes, daggers, cutlasses, spears, bows, and arrows. At Murtala Muhammad Hospital, decomposed bodies were conveyed by graders for mass burial. A substantial area of this market, the Wambai market, which is also the hideout of these fanatics, has been burnt down. Also burnt down was the power generator of Orient Cinema. At Awaki, several goats and sheep were seen running out of the smoke and the noise of the shootings by the police. On behalf of NTV Kano crew, Mohammed Hussaini, Musa Yusuf, Salisu Idris, Mustafa Meskeli, and Mohammed Umar Gumel, this is Nasir Darati reporting from Kano.
Kano City became the most important town in Hausaland in West Africa because of its location as the nerve center of the Trans-Sahara trade with North Africa in the 7th century. By the 14th century, the Mediterranean merchants, who were mostly trading in salt, horses, and metalware for gold and ivory, began to spread the ideology of Islam in the Hausaland. With its universal appeal, because of its consistent and persistent stand on the side of the weak and oppressed, checking the excesses of the corrupt and the strong, insisting on the establishment of justice, equality, and fairness in human society, the religion was widely accepted in the region. Western educational and cultural influence, however, are clearly manifested in the style of architecture, the environment, and the lifestyle. There is ceaseless interplay between the forces of tradition and modernity. Today, 500 years later, the commercial center of Kano in northern Nigeria is predominantly Muslim. Some Islamic scholars began to recruit young children, teaching traditional values by taking them to remote and isolated places away from what they saw as city decadence. It is here we begin our story, with a man seeing himself a redeemer and proclaiming himself a prophet, Metetsine. Allah shiga musu mana ka tashi lafiya. Allah shiga musu mana. Neman taimako ne ya kawo da gurin. Yadda Allah ya taimake ka. Allah ya gawo ta mana. Wato haka kuɗi ke haɗa da wasu mutane. Sannan nan kamar ɗan uwana suke. Allah ya gawo ta mana. Wato kudin Allah ya gafarta malam ba shi ne musu ne ba. Ina da niyyar gaskiya wata harka ce ta sami ne amfani da kudin, amma kuma ina da niyyar biyan shi ne waɗansu mutane su fi da su suke karata. Ina da iyali Allah ya gafarta malam hankalin su ya tashi, yasa na zo neman taimako gurin ka a roƙi Allah. Mutanen na Allah ya gafarta malam su manta da harkar kudin nan, kuma manta da maganar manta da maganar karar. Na san dukkanin nan babu wanda zan je neman taimako a gurin ka in ba kai ba. Allah ya gafarta malam, ina son ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka.
malam ka sai a sai sadaka Allah ya ga malam abarka lafiya abin da ya sa abinci wuri kenan in sha wannan aba in kuma shawo da yawa don wannan yarinya in ta zo duk abin da zai faru ya faru saboda abin ya wuce abin da yadda ya kamata kullum mu zo ta yi mana abin da suka dama to bai dace ba yau za mu tafi da ita kowa ya tsaya mata mu gaishe shi yasa ka kafin ta zo mun riga mun shawo kai ya fara zafi ko da kowace wacce an maka addu'a kuma ta raka ta zauna billahi zama dam da yi a gama na san kowa san ƙarai shagiyar da kawai ta sa sai dai abin da baka abin da bana so wannan abin da ta ni ba Allah kai da kike da abin da Allah Ubangiji wata'ala ya ce duk wanda bai ba da gaskiya ba bai yarda da addinin musulunci kamar yadda nake koyar da shi ba to wannan mutum kafiri ne saboda haka Allah ta tsine masa ya ayyuhan nabi la ilaha illallah wai ka dubi yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa sai sun taɓo samaniya kuma yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci to duk irin waɗannan aikace-aikace da gine-gine Allah Ubangiji ya hana haka kuma musulmin da ya sai talbijin ko yake kallon talbijin don fitsaranci da iskanci da lalacewa da ake nunawa a ciki ko kuma musulmin da ya sai agogo ko rediyo to duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana kuma kafirci ne yau jama'a a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba har ma ana yin ta a nan kuma da izinin hukuma da shirin 'ya'yan musulmi ake dafa ta to a nan ina kira gare ku 'yan musulmi 'yan uwana waɗannan fa aikace-aikace da ake yi hakkinmu ne Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya Allah kuma ya tafi ne musu amin
kyale shi mana ya ana yin magana kuma sake sake na kallon mutane haka ka ji mutum haka ban san wannan mutum ba ya dame ni tuntunin ya dame ni ban san shi ba ta son ka tunda ba ta son ka kal'ana tunda ba ta son ka ya tafi ka gida mana ka riga ka bugu waye ya bugu ni na bugu ni na bugu ya za ka ce min na bugu ni na bugu ni na bugu Rani, na yi maka magana game da yawan shaye-shayen nan da kake yi. Sau nawa kake so na yi maka magana kuma? A dubi matsayin malami wanda ake girmamawa a garin nan kamar ni. Ai bai dace a ce kuma ɗana shi ne ke yawan shan giya kullum ba. A mahaifiyarka, kullum a cikin bakin cikin kuka take. Idan ka shigo gidan nan a buge to zan gaya maka daga yanzu kada na ji ka ƙara shigowa gidan nan a buge ka tausayi mahaifiyarka mana al'ana sau Allah ka daina wannan ɗabi'a kullum tsoro ne ike kama ni Baba, iya, Allah ya ta na daina wannan zan kuma Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Baba, jiya ma na karɓi naira 20 Naira biyar. To gashi, a ba Hajiya Zainab kuɗinta. Ka kuma ɗinka manyan kaya da saura.
Allah ya sa Allah ya sa ana Allah ya sa ana Allah ya sa ana Allah ya sa ana Allah ya sa dama akwai shiri da makirki da aka kulla don a kashe ana kuma makiyana su ne suka aikata wannan aiki kuma idan Allah ya rufe sun biya jiya yaron ne ya mun alkawari tare da mahaifiyarsa ya ce ya daina fitsaranci da shaye-shaye abokan kal'ana kuma dan ya daina shan giya suka kashe shi to wallahi ba zan yi ba sai na hallaka shi da duk iyalin dama su ne kafirai masu ɓata addinin musulunci yan iska je waje kudin nan ku ne alimena ku ne na kusa da ni waɗanda ne da gaba ba an kashe kal'ana ba wallahi idan ba mu hankali ba saurani Allah za mu kuma ni na tabbata duk da kan kashe kal'ana ni ma sai sun kashe Allah ya saboda haka zai ku ɗebi almajiran ne Allah ya fi kama da don san fatin da aka cikin ala ba zan yarda ba na ce ba zan yarda ba Allah ya fi aikin mala wannan so kan gwada almajiran nan da biyayyar da suke min da soyayyar da suke min ina so in tabbatar sun ba da gaskiya da ni inda suke faɗa kun san fa na gaya muku ba zan yadda da kashe kal'ana ba ba zan yadda da kashe kal'ana ba yanzu sai ku je ku biya su ku tafi kofar masallaci ta kowane hali ku ga kun hana a kira shiga masallaci ta kowane hali ko me za a yi ba zan yadda ba tashi ku
يتجنبها الأشقى الذي يصلى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نار الكبريت ولا يموت فيها ولا يحيي أبدا من تذكر وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وهذا لفي ذكر Allah ya gafarta mana mun dawo daga filin masallaci amma ba mu shiri yadda ya kamata ba har 'yan sanda suka far mana ta harbi suka su kashe mana 'yan uwa da dama. to ku je ku tara min jama'a ko ka gida zan fito magana. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum jama'a, ina yi muku godiya saboda aikin Allah da kuka aikata. Yan uwanmu kuma da suka rasa rayukansu a kan aikin Ubangiji Allah, Allah zai saka su a cikin aljanna, saura ko mu ƙara jan ɗamara. Yanzu muka fara yaƙi da kafirai da 'yan sanda. ‘Yan uwanmu da suka rasa rayukansu a kan aikata aikin Allah Ubangiji, Allah zai saka su a cikin aljannarsa. Ina so yi muku kuɗi, ni dinnan malamin kuma annabin. Ina so mu yi ɗamarar shirin yaƙi. Wallahi na rantse muku, ni Malam Muhammadu Marwa zan sayar da raina saboda rayuwanku. Za ku sai da rayuwanku saboda ran malaminku? Malam Umar, ku yi maganin sa. Za ku sai da rayuwanku saboda raina? Saboda haka idan akwai wani a cikinku wanda bai yarda da shugabanci na ba ya faɗa yanzu in ci. Ba komai babu abin da ne haka kurin ya sa aka kama ni aka kawo ni na aka kulle. Wane ne shi? Wane ne babban? Wani malami ne wai shi malamin Qur'ani. Na san kai sunansa Muhammadu Marwa mutumin kasar Kamaru. Na san shi kai lokacin har ma san ya taɓa sawa saboda irin maganganun da miya idan yana wa'azi sai ya rika zage-zage yana tsinewa mutane saboda haka sai ba a hankali. Yaya haka ya dawo Kano bayan hankali? Ni ba zan iya tunawa ba. Ni dai wata juma'a bayan an yi sallah na baro masallaci cikin birni zan koma gida sai na biyo ta 'yan awaki sai na tarar da mai tafi ne yana wa'azi yana cewa duk wanda ya gina gidan biyu ko yana ɗaura abu ko yana kallon kan haka ne a koyi da
ban sani ba ashe duk taron gurin magoya bayan ina ƙara wane ne mai cewa Muhammadu annabi Muhammadu ba shi ne manzon Allah da kake ba kowa yake haka dan ya tambaya yace wani annabi ne bayan annabi Muhammadu sai ya shi can da yake za ka sa a kan na ba ku ɗan na zauna aka sani da karatu kowa yake saura mutum hudu da su ne sai ya kama da fara wane ne ka kike wane ne ka kike sosai a cikin shi na ba ku da yi da masu aka kama na da a wani nan aka kulle ni tun da aka kawo nan to ba wanda yake da komai tun a lokacin nan yake da ba komai ba Allah da ke ya ba komai ba ni ba ce gida ba ni ba a sake ni ba ba komai sha Allah Allah da ke ya hakuri wanda da hankali Allah zai kiyaye insha Allah Allah zai kiyaye wanda da hankali PMF, Miss Urban Force, Kano. You have all been called to perform a very difficult task in the sense that from our reports, many of the fanatics are teenagers. Some of them about 10 years old, and they are not afraid to die. Therefore, you are asked to perform your duty the way you deem fit. I wish you good luck.
ونصرناهم وكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما ونجيناهما وقومهما من الكلب ونصرناهم dakata malam ji addu'a za mu tashi mu kuma sai a tattara kaya za mu kuma ture
Ya ta malam muna so kai mu cikin birni. Direba san da aiki. Kawa san naka ne. Za ka kai mu Kano ne. Kano wani waje? Yan awaki. Wuri ka ne? Mu duka ne. Naira biyu. Ba za ka rage mana komai ba? A hakan dai za ku biya kuna bukata. To shikenan mun yadda. labarin cewa 'yan tatsi ne da yawa suna shigowa gari daga waɗansu garuruwa domin su taimaka wajen faɗa da 'yan sanda a yan awaki. To hukuma tana sanar da jama'a da su yi hankali da waɗannan mutane domin yawancinsu suna tafe da makamai. Saboda haka jama'a a kula da waɗannan almajirai. Malai na kace za a kai ku unguwar 'yan awaki. Ba ku da hankalin ku jami'an da ki faɗi a cikin rediyo ba. Amma mun tsananta da kai kuma ba mu nemi mulki. Ba zan ji ba. Sai ka je. Ba zan ni ba. Sai ka kai mu fa. Ba zan ji ba. Sai ka je. Ba zan ni ba. Ko ku ce mu ko mu yanka ka. Zaka? Zaka? لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ya ku yan uwana musulmi waɗanda suka kawo taimako daga ko'ina an sa 'yan sanda sun kewaye mu har sai sun hallaka mu to ina so mu dage
mu ga ba wanda zai hallaka mu za mu tashi mu afka musu da dukkan makaman da muke da su yaƙi ne jihadi yanzu abin da nake so wasu daga cikinku su tafi ko ta halin yaya su kamo mata su kawo nan waɗanda za su yi aikace-aikacen gida sauran kuma ku ja ɗamara ku afkawa kan 'yan sandan nan ku hallaka su da sauran kafiran makiya Allah ku hallaka su ku ga babu ko me yasa har yanzu ku gama abincin nan ba har yanzu kuna nan ku kare ba yanzu nake so lalle ku gama shi yanzu to ka tafi mayanka babban kududdufin nan kusa da shi akwai wata rijiya ka tafi kai kadai akwai akwatuna a rijiyar ka ɗauko min dukiya ta ci ba ciki Allah ya gata mana Allah ya gata mana na samu labari a filinka masoyinka malam ba mai bai riga ya rasu ya rasu wannan aikin alhaji yawon alhaji yawon nan fa shi ne mutumin da ya fara kara ta a gudun hukuma tun da na zo garin nan ya sa aka wulakanta ni kuma shi ne mutumin da ya shirya aka je aka kashe mutane a karkana yanzu kuma gashi ya sa an kashe malam bawa amini na masu gina ko ba zan yarda ba ka je da alhaji awali da matansa da 'ya'yansa ku kawo mun suna ta kowane hali ka je ka kawo shi ba
Assistant Inspector General, menene halin da ake ciki ne game da wannan mutane? Yau kwana 9 kenan ana fama da 'yan sanda. A ranka daɗe, dangane da rahoton da muka samu daga kwamandan 'yan sanda wanda ya jagora zuwa 'yan awaki. Wato a nan ainihin anguwar 'yan awaki inda wa'annan mutane suke. To zagaye da wannan wurin da suke akwai gidajen mutane mazauna. Gaba kuma da su kaɗan akwai kasuwa. Saboda haka wannan wuri ya yi matsatsi kwarai da gaske. Don haka 'yan sanda ba sa iya samun damar shiga da motoci. A halin yanzu bisa ga rafot da muke da shi 'yan sanda wajen guda 10 muka rasa. Bayan haka sa ko ina son ka gane cewa waɗannan mutane wato ba sa tsanin mutuwa, ana ta harbin su suna ta zuwa, ana harbin su suna ta zuwa. Bayan haka kuma mafi yawansu yara ne ƙanana waɗanda shekarunsu ba su 12 ba, kuma ana ganin cewa kamar bindiga ba ta cin don gashi a fili ana harbe mutum, waɗansu kuma suna tsaye. Wani irin makamai ne su kenan? A yi ranka suna da makamai da yawa, waɗansu suna da bindigogi, waɗansu suna da gariyo, waɗansu suna da takubba, waɗansu kuma ainihin wato gorori a hannunsu, waɗansu da bindigogin ma irin na 'yan sanda a hannunsu. Jama'a mai kuka zama ya mutanen nan ne? Abin da ya kamata ranka ya daɗe shi ne mu haɗa kai da sojoji domin mai maganin wannan mutane. A lallai haka ne za a wa shugaban ƙasa magana domin soja shiga wannan aiki. Ai haka ya yi daidai ranka. Alhaji Yawale, ina so ka dubi abin da zai samu ɗanka. Ka sa an kashe min ɗana Kan'ana, kuma ka sa an kashe Aminu na Malam Bawa. Wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, su kashe mu ɗana. Wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, su kashe mu ɗana. Wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, wayo Alana, su kashe mu ɗana. Wayo Alana, wayo Alana, la ilaha illallah, wayo Alana, wayo Alana, su kashe mu ɗana. Wayo Alana, wayo Alana, wayo. Alisa da rama kashe ɗana Kan'ana da aka yi. Almajiran nan nawa da suka sadakar da rayukansu don su kare ni daga cin mutuncin da mutanen gari da 'yan sanda suka shirya yi min. Allah Ubangiji, ni bawan su ba annabi ba, kamar yadda nake gaya wa almajiran nan nawa. Ka ba su sa'a su rama min abin nan da aka yi na kashe ɗana. Allah Ubangiji, kada ka kunya sani a gurin su.
ya rabu ba wurin nan Allah ya gafarta malam ba abin da za a je a tura almajirai su ko mota su kawo su nan Allah ya gafarta malam Allah ya gafarta malam zauna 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 ya bai daɗi ne ya bai daɗi